Jama'a assalamu alaikum. Ni naku ne har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ɗina shine ɗan sunna. Saƙon Adam A Zango ya ce a faɗa muku yana gaida ku. Kuma sannan ya ce ya azumi da yin zakka. Da fatan dai kowa yana shan ruwa cikin ƙoshin lafiya. Ko da bayan azumi kar a yi wuta. In ji Adam A Zango ɗan amanar Alhaji Atiku Abubakar shugaban ƙasar gobe insha Allahu. Jarumi namijin maza kau da yan uba idan rabbi ya ma arziki ƙyala saunan nan. Adam Zango matasa kai suke yi ko a dama. Mai son ruwa wannan ku ce da shi ya je rafi. Ai mai shayi shi ya san darajar kofi. In ga fura gefe a ƙyale batun kifi. Duk wanda ya yi abin yabo shi za a yi wa tafi. Sai mai gida Adam A Zango ya cancanta shugaban matasan Arewa. Adam Zango musulmin Allah mai takama da ikon Allah. Ai lamarinka ikon Allah ne. Maƙiyanka ma ka basu, masoyanka ma ka basu. Namu Abban Haidar farin gani jari ne. Shi turare ƙamshi gare shi ban ɓoye ba. Adam Zango baya ƙyashi baya rowa kamar fura ce da nono idan an dama. A nan ne za mu ɗan dakata da saƙon Adam A Zango wanda ya bayar mu gaya wa fans ɗinsa da masoyinsa yara da manya da matasa. Ni naku na yau har kullum Aliyu Adam Yusuf. Nickname ɗina shine ɗan sunna. Ina muku fatan alkhairi sai an ji mu.